wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da karatun mu na karatu akan damma ko kuma a ce rufu'a. Yau insha Allah ta'ala zan fara bada misalan su. In Allah da kamar haka kamar yadda kuke gani masu kallo da saurari insha Allah. Bismillah. Suki, suka, da bambanci tsakanin wannan su da su. Wannan su, wannan su. Ta'i, ƙugu, razu, anu, hiba, aufu, hiwa, ra'u. Wannan shine mahallin shahidin ba wannan ba. Saboda alhamza don ma shine mahallin shahidin. Ra'u nan kenan. Alhamdulillah za mu sake mai ta yanzu. Suki, suka, ta'i, ƙugu, razu, anu, hiba, aufu, hiwa, ra'u. Alhamdulillah.